Akuyata. Muna cikin tashin hankali. Yan fim sun kai mu ƙara kotu. Me yasa? Wai cewa suka yi wai kina akuya kina dabba kuma kina acting irin na mutane? Na shiga uku. Shi ne ma na gani ai. Waya. Akuyata kake da ai kina da tarin masoya. Amma fa makiyan ma akwai su. Irin waɗanda ba su da buri sai dai su ce a yanka ki. Su ci naman ki ko su gasa ko su yi asiri da shi. Suna da amfani? Ina suke da amfani? Manta da su. An gama akuyata bari ma sa miki ganga ki cashe saboda maƙiyanki su ji haushi su wannan dan uban su. Sauti. Inna ma amuru. A huci haka. Lafa. Lafa, lafa, ɗana.